girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya Rabbana Allah ka iya mani tunda ni gajiyayye ne, komai na nema rabbi ka yi mini tunda kai mawadaci ne. Wasu baituka ne zan rero kuma gani ni mai rauni ne, ka tallafa mini ya Allah ka hane ni aikin gaggawa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Allahu ƙara salati gun Mahamudu mai kyan halaye, rufin asirin duka litta mai maza mai mataye. A cikin salatin ya Allah ka sako sahabu da alaye, ka sa sharifai jikoki na sako guda ban warewa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Tilas na gaida uban tafiya maula ya shehi Abul Abbas, baban Habibu ban Ammaru Mumidduna mai birnin Fas. Na gaida Shehul Islami Alhaji Barhama Al-Inyas, hanyar ku ce shirya to don haka zana bi ta da gaggawa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Kuma gaisuwar bata kare ba domin akwai namijin gaske, Abul Futuhi nake magana Baharul Ulumi tukar aiki. Na durƙusa gun shehi tukur domin a ƙofa tai na fake, ina baran ƙarin madadi na yabo gurin Ahmad Yarwa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya murshidi ya kurwatuna ya Futuhi muradina, na sallama maka tun da ma na jaddada kuma shehina. Ya sahibu sirri ainihin haƙi Futuhi shaban kayina, kai ne madubin ruhina bayan ka bani ganin kowa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya mai isa ya mai daraja ya mai mukamin waƙewa, Abul Futuhi nake zance hadarin da ke sauke baiwa. Yau gabaran ka yana da kishi ya Futuhi ka bani ruwa, ka tsarkake mini ruhina da ruwan ka indararan baiwa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Kowa ya samu kai mai ya Futuhi cikar dace, domin kwadabu wani mai girma a gidan ka shehi yake rance. Ni ma gare ka nake nema ya Futuhi kalamun ce, ka yi maganin dukkanin matsalolin ɗan ka shehi da gaggawa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ni dai ina bayan ka fituwa da shehi ko ranar mashar, karɓe ni shehi kalamun ce domin isar sayyidi Umar. Ya shehi share kuka na dan martabar sayyidi Mansur, dan zulbu shashatu dan arabi domin khalifa dan baiwa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Allahu Allah ne shi ko Ahmad waliyin Allah ne, bugu da ƙari maulana jikan ma'aikin Allah ne. Gade da jin lamarin malam ka san abin na musamman ne, wai shin ina wani mai matsayi bayan Futuhati dan baiwa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Magana muke kan shehi Futuhati yan uwan muku gaggane, abinda shehi Shukur ya faɗa zan jaddada mana hakun ne. Ya ce lahul halu wal aqdu, lamarin ga babban zance ne, amma abin kuma sirri ne, sanin shi sai ranar tsayuwa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya sahibu sirri wata sarif maula ya ga mu a kofar ka, ikan ma'aiki baban kaunu Abul Futuhi ya gaishe ka. Kowa yake neman sauki wallahi dole ya zo gunka, yana matan lili kauni Futuhi ya gaida kai kogin baiwa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya mai cikar nasaba da isani kai nake yi wa baitina, ya wanda rabu yake nuni kuma rabu shehu yake kauna. Ya maganin kunci da masifa son ka shine aikina, na kyale kowa na rike kai rama abin neman kowa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Madadin halitta na gun
barka barka. Ya mai gidan rana maula ya tashi dole a neme ka. Ya shugaba mai sassauci babban mutum baban kowa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya mai mutunci mai kima mai martaba baban fatahi. Ya mai kamala mai daraja maula ya kutul arwahi. Ya suturar bayan Allah ainul muradi a ya shehi. Suturta ruhi na shehi dan Fatima mamar kowa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya gausu ya gudubin ya fardu futuhi gani a kofar ka. Ka sani layin masu yabonka da za su tashi a bayanka. Gaban kusanci ya shehi ka kira ni in shiga fadarka. Ka ban tiket na shiga fadarka hudu bukar su yi min yawa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya shehi Ahmadu na roko dan lazumi da wazifarka. Dan zulma arifi dan miskini guda jerin 'ya'yanka. Raunin mu yayi yawa ya shehi ka tallafe mu da himmarka. Kai ne madafa ya fatahi kuma kai kake tausan kowa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Matsalar mu ta yi yawa ya Ahmadu Yarwa shehi kayo ɗauki. A rashin uwa dama aka ce ke sa kama uwar ɗaki. Kai ne ubana Ahmadu Yarwa da kai nake ta cikar baki. Domin Atiku ka share dukan kukanmu ya baban kowa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Ya mai na ta'iju mai fatahu rahmanu karbi su'alina. Domin kusancin shehi shukuru dan baitukan da ya zazzana. Ni dai Habibu kai dai na sani kai zaka bani bukata na. Ajib ajib ya shehi fito ka tallafe ni da gaggawa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Kafin na dakanta a yabo zan gaida shehi Abubakari. Babban mutum masanin Allah mai tausayin mu ba na gari. Abinda kai min Allah biya ka da arzikin sayyidul bashari. Kai ne ka bani abinda ka ban da bazar ka nake takawa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. Habibu ni ne na yi yabo gun shakbutu yi muradina. Zan dakata in sa wakafi abuwan ku yi mini dangina. Mahmudu Allah ya saka ma hidimar da kai wa shehina. Ya biya bukatun mu dan mai Yarwa abin fito yi ban kowa. Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa. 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 Ya girgijen rahama ya Ahmadu Yarwa indararan baiwa.